annabi na gode, na yi godiya a gare ka ya Mujtaba. annabi gata ne, Gatan mai uba har da ma kuma marar uba. annabi haske ne, Hasken da ya ratsa duhu dukkan ya haskaka. a gaida mazan fama. Shafa'u shafi'u mai ceto na al'umma. Ni ce Aminatu Musa ta kuce, yar karamar sha'ira da ta fice, yaban annabi a nan na haddace. Maulaya Abdulaziz ya tantance, kulawar shehi na hau na tsaftace. Iyaye albarka ta su da daga shehunnai masu hidima a fannin Allah ba da aibu ba. Ga sha'irai malamai majazubai dukansu ba wanda babu ba. Ga 'yan uwa da abokai na arziki a cikin ƙaunar shugaba. Yau godiya na zo na jaddada, baki yayi kaɗan da ya faɗa abinda ku kai mani wai na shimfiɗa. Sarki Ar-Rahmani, rayuwa idan ban bi ka ba to da haɗari, sannan annabi ne mahaɗin jin daɗi na rayuwar sinadari. Allah gare ka ne idan muka kawo kukanmu da uzuri, ka share mana ka yi mana cikin dukan taskokin almubashari. Salatul fatihi kai wa shugaba na farkon farawa mukammali, salatin yayi sila ta samun masaukin girma gunmu bajali. Da alai har ashabu Allah ka sa mana har zuri'ar gidan Ali. Mu gaishe da umma Zara babbar uwa kike mai haƙuri da hankali. Ruwa maganin kishi Shehu Amadu Tijjani gare mu sirri ne. Da Barhama Singali gaida kai cikin tafiyar gunmu dole ne. A samun da Shehana Abdulazizu jigo ne kuma shi ubanmu ne. Alaika salatullah zambiya wa mai girman daraja mukammali. Da zarar na motsa ambatansa ne burin tafiya mu bajali. Domin kwashi na sani shi nake wa baitocin girma ma'awali. Mutuntacce ɗaya ne ɗa haɗan kurashawa siriki gurin Ali. Shirin ka daban yake mai kwarjini da kyan sura kuma mai tozali. Girma ya tare gunka ya cikakke mai nasuwa da hankali. Ya mai girman darajawa ya kai kawa zai kai ka gwani na rabana. Abin duban Allah tun azal ka tabbata kai ne dai a ko'ina. Muradi abun riƙo garkuwa da kowa ke nema na biyu na. Allah ban dama na kai gaisuwa gun tushen duka duniya. Salamu alaika rasul gaida kai nake yi cikin sufar ladabi. Ina tuba annabi bani da madafa sai kai kadai zanabi. Ruhina ya kare gare ka ne kai kadai kawai zayabi. Kai ne kadai madafar dafewa labbai ka kashi fulkorabi. Kai ne kadai matserar tserewa mai rabo kawai zayabi. Kai ne kuma mashayar shayarwa labbai ka ya isul arabi. Ba dan kai annabu ba wallahi wani ko kallo da ban ishe shi ba. Ba dan annabu ba suturar da nike sawa ba ta kai haka ba. Ba dan annabu ba darajar da ake ban duka ba za a bani ba. Ba dan annabu ba abin da zan ci wallahi da ba zan samu ba. Ba dan kai annabu ba da ka tsaya mani da tino ba za a tino ba. Mutunci na daraja ta yanci na duk suna cikin ka shugaba. Kamar yadda a sahabu kai ne ka zama gata a gare su shugaba. Komai na sallama dan ka nema aiki girman ka na martaba. Ka kara dagan daraja a sahun masoyanka in zamo sahun gaba. Annabi na gode, Na yi godiya a gare ka ya Mujtaba. annabi gata ne, Gatan mai uba har da ma kuma marar uba. annabi haske ne, Hasken da ya ratsa duhu dukkan ya haskaka. a gaida mazan fama. Shafa'u shafi'u mai ceto na al'umma. labbaika mai gida fasihul lisan ruhul haƙi na sallama. Qaidil gurri muhajjilin nayi roƙo aimani dan Fadima. Muqimus sunnati baligun muballigun nutsuwar ruhi na al'umma. Kallon mai kallo sahibul rida'i miftahul jannati. Mabudin aljanna gaishe da kai nake yi ya sahibu daraja. Ina da gode ma ya ubangijin da yake juyar da zamani. Ka ƙara mun fatahi dan isar abin da kake so a yi ta yi da ni. Duk juyin tafiya kar na waiwaya a cikin aikin a san da ni. Ka bar na a begen ka ko ina na je ni ma ka saka a yo da ni. Ka ban sutura ta fice arziki ya zama ya zauna ya Mujtaba. Ka
ka sa manya da iyaye su ringa sa albarka don in ci gaba. Don addu'ar su ce ta kai ni matakin nan har ma na ci gaba. Aminatu Musa ce bana so wuri na yabo ni ma a bar ni ba.